Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin kasar ta ci gaba da shirin fitar da makamashin uranium da take wa takaddama tsakaninta da kamfanin Orano mallakin Faransa, wanda aka fara fitarwa daga mahakarsa ta Somayar da ke yankin Arlit a arewacin kasar, duk da cewa batun na gaban kotun warware rikicin kasuwanci da ke karkashin bankin duniya, tuni kuma ta haramta wa Nijar sayar da makamashin har sai an samu daidaito. Dangane da wannan mataki, Dr. Sani Yahaya Janjuna mai sharhi a Nijar ya yi mana tsokaci. Amma ya kamata a san cewa da ai dukiya har gobe ta Nijar ce, kuma a san cewa da ƙasar Faransa da ke da kamfanin ita kanta ai akwai kangi wanda take nan ta azama Nijar, kuma wani kama tarnaki da take sama Nijar bisa abin da ya shahi wasu kuɗaɗe da duk ya kamata a ce sun shigo Nijar. Har yau ƙasar Faransa da ta daddanne komi, tunda an ba mu wahala ana cikin kuntata mana, mu ma dukiya wannan dole ne mu ɗauke ta a yi ta ma ƙasa amfani. Abin da ke iya biyo cikas shine cewa tana yiwuwa in akwai wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje na Nijar a ce kuma har yau ƙasar Faransa tana da alaka da wasu ƙasashe ta ce ta riƙe su ki shigowa Nijar. Amma ko a san cewa da ai mun daɗe sanin da irin waɗannan, a halin yanzu mun san inda kan muke ciwo. Babu wani abu dukiya ta mu ce mu zama inda muka ga dama da ita. Idan ma shari'a ta kayar da mu, babu mamaki idan biya za a yi ana iya a ƙara tonowa a basu. Dr. Sani Yahaya Janjuna mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Mali ta saki mutane 4 ma'aikatan kamfanin Barrick Gold na haƙar zinari a ƙasar, bayan da aka kama su biyu bayan takaddama da ta barke a tsakanin gwamnati da kamfanin. Rikicin ya samo asali ne daga sabanin aiwatar da sabuwar dokar haƙar ma'adanai ta Mali, wadda ta ƙara wa gwamnati kaso mafi girma daga kuɗaɗen zinari a lokacin da farashin ya ƙara yawa a kasuwar duniya. A ranar Litinin, kamfanin na Canada ya ce ya cimma yarjejeniya da gwamnatin Mali bayan shekaru 2 ana tattaunawa domin warware sabanin da ya shafi guraren haƙar zinaren. An gudanar da zaben 'yan majalisun larduna jiya Lahadi a kasar Kamaru, wanda 'yan adawa suka kauracewa. A ƙarƙashin dokokin ƙasar, zababbun kansiloli da kuma sarakunan gargajiya ne ke da tasiri wajen kada ƙuri'a. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin. Jimillan adadin masu kada ƙuri'a a wannan zaɓe ya doshi wajen 10,000. Kuma kusan 9,000 daga cikinsu sun fito ne daga jam'iyyar RDPC mai mulkin kasar, wanda mafi yawancinsu kansilolin ƙananan hukumomi ne da kuma sarakunan gargajiya. A ƙasar Kamaru dai akwai larduna 10, inda kowane lardi zai samu kansiloli 90 a matsayin sabbin mambobin majalisar. To sai dai akalla kaso 90 na masu kada ƙuri'un sun fito ne an zaɓe su ne daga jam'iyya mai mulki. Hukumar zaben ƙasar Kamaru Elcam ta ce 'yan takara a wannan zaɓe sun fito ne daga jam'iyyun siyasa har 75. To sai dai shahararru da ke adawa da gwamnatin Paul Biya, irin su ɗan takarar zaben shugabancin ƙasar a zaben da ya gabata Isa Ciroma Bakari, ya buƙaci a ƙaurace masa tare da gudanar da zaman dirshan tun daga wannan Lahadi. Su dai majalisun dokokin larduna na a matsayin masu bayar da shawara ne ga gwamnati, to amma suna da alhakin aiwatar da manufofin siyasa da ayyukan ci gaban al'ummarsu, musamman a ɓangaren tattalin arziki da noma da sa ido kan mallakar filaye da kuma damar ƙulla ƙawance da wata ƙasa ko kuma ƙungiya ta ƙetare. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun kama wasu matasa guda 4 da ake zargin cewa sun gama shirin tafiya Rasha don shiga rundunar sojin ƙasar da nufin yin yaƙi da Ukraine. An kama mutanen ne a filin jirgin saman OR Tambo da ke Johannesburg bayan samun bayanan sirri da suka nuna cewa suna kan hanyar su ta shiga yakin Ukraine a bangaren Rasha. Wannan mataki ya biyo bayan fara bincikar diyar tsohon shugaban kasar Jacob Zuma bisa zarginta da hannu wajen daukar matasan domin shiga cikin mayakan haya na Rasha a yakin Ukraine, abin da ya kara haske kan rawar da ake zargin 'yan kasar na takawa a yakin da ya ki cinyewa. 'Yan sandan sun ce yau Litinin za a gurfanar da matasan a gaban kotu.